Albishirinku masu sayar da data da katin waya da kuma masu saya domin amfanin kansu na yau da kullum. Ga nesa ta zo kusa. Domin kuwa Amlas Data ta kaddamar muku da platform wanda za ku sayi data da katin waya na kowane irin layi, irin su MTN, Airtel, Nine Mobile, Glo. Ba iya data da kati ba kawai. A Amlas Data za ku iya sayan katin wutar lantarki, kuma za ku iya biyan kuɗin TV cable kamar su Star Times, DSTV da sauransu. Ku biyo ni cikin wannan bidiyo domin nuna muku yadda za ku yi rijista ku yi amfani da Amlas Data. Akwai hanyoyi biyu na amfani da Amlas Data. Hanya ta farko ita ce manhajar yanar gizo wato web application. Za ku iya amfani da wannan manhajar ta hanyar ziyartar amlasdata.com.ng daga browser da kuke amfani da shi, misali Google Chrome, Mozilla Firefox ko Safari da sauransu. Hanya ta biyu ita ce manhajar kan waya wanda muka fi sani da application. Za ku iya samun wannan application a Google Play Store. A wannan bidiyo zan yi amfani da application ɗinmu ne da ke Play Store. Wannan bidiyo zai muku amfani ko da kuwa kuna amfani da web application ɗinmu ne, domin kuwa dukansu biyun suna kama da juna. Abin da za ku fara yi na farko shine za ku shiga Google Play Store, sai ku yi searching Amlas Data. Wannan shine application ɗinmu. Sai ku yi install. Bayan ya gama installing, sai ku taɓa open. Da ya buɗe zai kawo ku wannan shafi, sai ku taɓa get started. Idan kana da account da Amlas Data, ka shiga login. Idan kuma baka taɓa buɗe account ba, sai ka shiga register. A wannan shafi za ka rubuta sunanka, sai ka zaɓi username. Ka shigar da email address da kuma phone number. Bayan nan sai ka zaɓi lambobi guda 4 a matsayin pin wanda za ka yi amfani da shi wajen sayan data ko kati da sauransu. Sannan kuma sai password wanda zai baka dama ka yi login duk lokacin da ka buɗe application da Amlas Data. Bayan ka gama shigar da waɗannan bayanai, sai ka taɓa register. To, password is not strong enough. Wannan yana nufin password ɗin yana da rauni sosai. Bari mu ƙara masa lambobi mu gani. 1 2 3, sai mu taɓa register. To kuma username is already taken. Wani ya riga mu register da wannan suna, saboda haka sai dai mu canza shi domin ba a mutum biyu masu suna ɗaya. Shi ma zan ƙara masa 1 2 3 a ƙarshe. Bayan ka gama shigar da waɗannan bayanai, sai ka taɓa register. Yawwa, mun gama register. Yanzu zan nuna muku yadda za ku saka kuɗi ku sayi data ko kati da sauransu. Amma kafin nan bari na fita application ɗin na sake dawowa saboda na nuna muku yadda za ku yi login idan kun ƙara dawowa application ɗin. Idan ka fita ka dawo zai kawo ka wannan shafi, sai ka taɓa get started. Yanzu mun yi register, yanzu kuma login za mu yi. Za mu shiga cikin account ɗin da muka buɗe ɗazu. In ka taɓa login zai kawo ka wannan shafi, sai ka rubuta username da password da ka rubuta lokacin da kake register. Bayan ka gama sai ka taɓa login. Za ka iya cika wannan ƙaramin akwatin saboda shiga account ɗinka kai tsaye in ka dawo gobe ba tare da username da password ba. Duk abin da kake son saya za ka iya samun sa a cikin menu. Waɗannan layi guda 3 da ke sama application ɗin ta gefen hagu. Abin da za ka fara yi shine za ka saka kuɗi cikin wallet ɗinka. Akwai hanyoyi kala-kala na saka kuɗi, amma a wannan bidiyo zan nuna muku guda 2 waɗanda suka fi sauƙi. Na farko shine manual funding. A manual funding za ka tura kuɗi zuwa bankin jami'inmu. Ga account number, ga kuma sunan banki da sunan jami'in. Zan kwafi lambar bankin sai na je na yi transfer na dawo bidiyon. Wannan wajen shine wajen kwafar account number. Bayan ka tura kuɗi sai ka taɓa confirm payment. A wannan wajen za ka rubuta sunan bankinka wanda ka tura kuɗi ta ciki, da account number da kuma yawan kuɗin da ka tura. Na tura ta Access Bank ne. Zan rubuta account number ta
sai kuma yawan kuɗin da na tura. Bayan ka gama sai ka taɓa proceed. Yawwa, yanzu abin da ya rage jami'inmu zai duba, da zarar kuɗin sun shiga zai saka maka kuɗi cikin wallet ɗinka. Amma kafin nan bari na je na nuna muku hanya ta biyu da za ku sa kuɗi cikin wallet ɗinku. Wannan hanya ita ce automated bank transfer. Kamar yadda sunan ya nuna, automated na nufin komai kwamfuta ne za ta yi maka. Kawai kuɗi za ka tura, ita kuma kwamfuta za ta saka maka kuɗi cikin wallet ba tare da jami'inmu ya duba ya saka maka da kansa ba. Tafi manual funding sauri, saboda ba za a haɗa saurin kwamfuta da mutum ba. Ka shiga menu sai ka je wajen fund wallet ka zaɓi automated bank transfer. Za a baka account number na bankuna da dama. Waɗannan accounts ɗin duka naka ne kai kaɗai. Suna account ɗin yana farawa da amlas data ya kuma ƙare da username ɗinka. Misali username ɗina amlas123. Suna account ɗin zai zama amlas data sai kuma username ɗina wato amlas123. Idan username ɗinka misali Abdul ne, account number naka zai kasance amlas data Abdul. Kana da account da bankuna da dama. Akwai Money Point, akwai Fidelity Bank, akwai Sterling Bank, akwai Wema Bank, sai wanda ka zaɓa. Duk wanda ka ɗauka ka tura kuɗi ciki, kwamfuta za ta saka maka kuɗi kai tsaye cikin wallet ɗinka. Abin da ya kamata mu lura anan shine, shi automatic transfer ana charges na naira 50 ba kamar manual funding bane. Yanzu bari mu duba ko kuɗin da muka tura sun shigo. Ka shiga menu sai ka koma dashboard, sai ka ɗan yi scrolling ƙasa kaɗan. Yawwa ga sunan sun shigo. Abu na gaba da zan nuna muku shine yadda ake sayan data. Za ka iya sayan data daga menu ɗin app ɗin ko kuma direct daga dashboard ɗinka. Ƙasa kaɗan da inda wallet balance ɗinka yake, za ka ga an rubuta buy data, sai ka shiga. Zai kawo ka wannan shafi. A wannan shafi za ka cika bayanai da aka tambaya. Na farko, network, wani irin layi kake so ka tura wa data, MTN ne ko kuma Airtel ko Glo ko wani layi daban. Ni zan tura wa MTN ne, saboda haka zan zaɓi MTN. Na biyu sai ka zaɓi plan type. Zan zaɓi SME. Idan kana so za ka iya zaɓen corporate gifting. Na uku sai data plan. Ina so na sai 1 gig ne. Idan kana so za ka iya sayan 2 gig ko 3 gig ko 5 gig ko 10 gig ko kuma rabin 1 gig wato 500 MB. Kowane da kuɗinsa da kuma expiry date ɗinsa. Sai kuma ka rubuta lambar wayar da kake so ka tura wa data. Daga nan sai transaction pin, wato lambobi guda 4 nan da ka zaɓa lokacin register. Idan ka gama cikawa sai ka taɓa purchase. Success, gashi na an turo min datar. Abu na gaba da zan nuna muku a wannan bidiyo shine yadda ake sayan kati. Shi ma kamar data za ka iya saya ta menu, gashi nan ƙasa da wajen sayan data, ko kuma direct daga dashboard ɗinka. Ka yi scrolling ƙasa kaɗan. Kun ga kuɗi na saura 130, saboda ɗazu na sayi data na 220. Wannan shine wajen sayan kati. Idan ka shiga zai kawo ka wannan shafi. A nan za ka zaɓi wani irin layi za ka tura wa kati. Zan tura wa MTN ne. Sai ka zaɓi network type. Bayan nan sai ka rubuta lambar waya da kuma kuɗin katin da kake son saya. Daga ƙarshe sai pin. Bayan ka gama sai ka taɓa purchase. Success, abu ya yi kyau, har an turo min kati. Akwai abubuwa da dama da za ku iya saya a amlas data. Misali shine sayan katin kuɗin lantarki da kuma biyan kuɗin TV cable. Su ma za ku iya saya direct daga dashboard ko kuma daga menu. Da fatan wannan bidiyo ya taimake ku wajen gane yadda ake amfani da amlas data. Idan kana neman ƙarin bayani, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ta WhatsApp. Taɓa wannan alamar WhatsApp ɗin domin tattaunawa da mu. Mun gode.